Masu kallon barkamu dawo daga hutar lokaci da fatan kuna cikin koshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin yanzu ma tattauna da babban bakonmu wato Dr. Sayyid Ahmad Dukawa daga Tare Najeriya. Dakta muna sake maka maraba. Yau barka. Dakta ka mu je wasu lokaci muna magana akan yan uwanka yayi da kanni. Ka muna bayani kwarai da gaske akai. Dakta zamu je abin da ya shafi secondary school wato garin da aka yi na gaba da primary kenan. Dakta me kake tunawa a abin da ya shafi karatun secondary school? To kafin nan na tuna cewar tambayar ka ta farko ka ce mun suna da shekaru kuma ban faɗi shekarun ba. Kimanin a shekarar 1959 aka haife ni don haka yanzu ina da kimanin shekara 63 kenan. Sannan kuma na yi bayanin cewar a ɗakinmu na da yayye maza biyu mata biyu. To ban kara da cewar na faɗi wa ya ɗaya shi wanda shi ne babba ga gurin mahaifin namu gaba ɗaya kuma Dukawa. To mai binsa kuma aikin tukin mota yi, sana'ar tukin mota yi, Ahmad Dukawa. Yanzu haka yana zaune a gwaram ɗin gidan da mahaifinmu ya rayu. Sannan kuma haka kuma na ce a wani ɗakin na da yayye mata biyu duk suna nan a raye. Namiji ɗaya shi kuma kasuwanci ya yi a tsakanin Kano da Bauchi da Maiduguri, amma yanzu yana Mariri a zaune. Sannan na ce a wani ɗakin akwai mace guda ɗaya wadda ita kanwa ce a tare da ni. Ita kuma Allah ya mata rasuwa, wanda tana da zuriya yaya guda 4. To haka dai rayuwar take. Dakta ka mu ci gaba da dawo kan alakan ku tsakanin ku. Wani lokaci zaka ce akwai musamman sako da sako wanda yake bin wani, zaka ce akwai dan rashin jituwa musamman tun lokacin da kuruciya. Ya alakan tsakanin ku? Wallahi alhamdulillah Allah ya azurta mu da zumunci mai karfi. Allah ya azurta mu da zumunci mai karfi domin ba ma wai kawai yan daki ɗaya ba. A'a duk jikokin malamai din. Wato zaka ga muna da wani irin zumunci da wani lokacin ake zaton kamar ma mahaifanmu ɗaya, ba don sunaye sukan bambanta ba. Kamar yanzu misali daga cikin waɗanda suka yi chairman na ƙaramar hukumar Garko akwai biyu yayyena, akwai marigayi Lawan Tanko Garko. In aka ga yadda muke ana ɗauka kamar ma mahaifinmu ɗaya, amma shi ne wanda mahaifinsa ikaka gida a birnin Kudu da ne maka bayani. Akwai Bello Isa Garko, shi ma Allah ya masa rasuwa, wanda ya yi chairman a ƙaramar hukumar Garko. Amma shi ma in aka gan sai a ga har mamaki ake ya kowa yake amsa suna daban, amma saboda shakuwar ba kaɗan ba ce. To haka yanayin zumuncin mu yake, alhamdulillah. Duk dan wani abu na yau da kullum wanda ba ka rasa ba, za ka ga baya wuce a warware shi da zara an ji ya taso. Kowa a cikin manyan gidan zai iya kira tsawatar kuma a ji tsawar, shi kenan a yi gaba. Masha Allah. Alhamdulillah. Idan muka zo a karatun sakandare, cikin malamai za ka sha ɗalibi kan tasirantu da malamai, kuma shi tasirantu da yan shi ɗalibai. Daga cikin malamai suka karanta ko a sakandare, wani malami kake tunawa ya maka tasiri a rayuwa? A sakandare malamin da ifi min tasiri mace ce ta koyar da mu Faransanci. Saboda na farko ta yi mana form mysteries. Baturiyar Ingila ce, amma kuma Faransanci ta koyar mana. To na tasirantu da ita wajen koyar rubutu, wajen koyan Turanci. Faransancin ma gaskiya ya wahalar da ni, bai yi yadda ya kamata ba. Gashi Faransanci ta koyar da mu, amma kuma saboda da Turanci ake fassara mana Faransancin Ingilishi, to Ingilishin ta ya yi min tasiri kwarai da gaske. Kuma sai yanzu ma da kai mu wannan tambayar ni kaina na fahimci cewar to ɗalibai na za su yi ta mamakin mai isa nake ta gyara musu Turanci. Ashe sai yanzu da kai mu wannan tambayar tun daga sakandare ne malama Turanci ta yi min form mysteries. To ƙari kuma akan cewar wasu malaman
na turanci din su ma sun ci gaba da renan abin nan din. Na sake haduwa da wata malamar turancin da ta koyar da mu turanci a kas kuma baturiya Scottish a kas Kano, ita ma ta yi tasiri. To wannan shine abin da yake. Bangaren ɗalibai dakta suwa kake tunawa cikin ɗalibai da aka karatu a ɗalibai abin nan na secondary school? To gaskiya suna da dama, amma waɗanda muke da yau da kusanci ainihin muke taɓa juna akai-akai har yanzu ba kamar misali Malam Garba Bello wanda yana aiki a University Library BUK. Akwai Mustapha Muhammad Iso, kwanan nan ya ritaya daga aiki a hukumar matatar man fetur, tace man fetur NNPC. Akwai Dr. Shehu Bawa, likitan dabbobi ne, yana daga cikin waɗanda suke da tasiri a abin nan. Akwai Hafizu Rabiu Dan Baffa, akwai ambasada yanzu Garzali Imam, Jazuli Imam, akwai ina da kani Garzali Imam din shi ma duk ajinmu daya da wanda kanin tare aka sassa a makaranta kenan a firamare. To duka mun suna daga cikin waɗanda mun suna da yawa, musamman da yake yanzu wannan zamanin na ya sunansa WhatsApp group. Ana da WhatsApp group na 'yan shekarar mu 1978 ana tattaunawa da juna, don haka ana da yawa gaskiya. Dakta, yanzu waɗanda ka ambaci suna zaga cewa ka ce wannan likitan dabbobi ne, wannan ambasada ne, wannan aiki matatan mai sauransu. Gashi kuma yawanci zaga cewa da aka samu alaka irin wannan zai zama to cewa kila fahimtar iri ɗaya ne, ko kuma kila sha'awa zai zama ana sha'awan abu iri ɗaya. Ya aka zama to kowa yana da abin ya karanta wani abu daban-daban. Bisa ba ku kama hanya ɗaya misali? Allah wallahi, to ikon Allah. Mun dai da farko yadda tsarin yake, za ku to aji ɗaya, daga aji ɗaya, biyu, uku. Idan za a shiga aji 4, daga nan ne ake warewa waɗanda za su tafi science da waɗanda za su tafi art. To duk da cewa an ware din da 4 da 5, duk har muka gama zumuncin mu yana nan kamar tun da Allah yi a aji ɗaya muke. To haka kuma bayan an gama karatun an tattafi jami'a, waɗansu jami'o'i daban-daban, amma duk da haka mun ci gaba da zumunci, kuma har aka zo aka fara aiki ake rike zumuncin, ake da kusanci kwarai da gaske yasa. Na'am, da dakta bangaren matasa so da zaka cewa akwai abin da shafi wasanni da motsa jiki da sauransu. Dakta, kai a wannan lokacin wani bangare ka dauka? Kwallon kafa ne ko kuwa ne? Nayi hockey, nayi kwallon kafa. Ya salam. Nayi kwallon kafa musamman a primary. A firamare kwallon kafa na yi. Ana cin mugun defense. To haka kuma a secondary kuma sai na fi mai da hankali hockey. Ni yanzu ana yin hockey ma kuwa? Gaskiya wai. Wallahi ba na gani. Wasu kasashen. Kaman ta mutu a matsayin ta na wasa mai tasiri. Na dakta, mu koma jami'a, daga secondary kuma ina aka yi? Daga secondary sai makarantar share fagen shiga jami'a, ko da yake kafin nan gaskiya mun sami admission a BUK. An dauke mu a fannin share fagen shiga jami'a, wato prelim kenan. Amma ko tam ɗaya ba a yi ba semester ba ne a wannan lokacin, tam ake cewa, ko tam ɗaya ba a yi ba. Wajen kamar mu 5 ciki na ambaci wasu ma kamar Mustapha Muhammad Isa da waɗansu, sai muka zauna muka yi shawarar cewa yanzu haka mutum zai zo yi karatu firamare a gida, secondary a gida, don gwale secondary school muka yi, ba boarding ba ce. Muna ta sha'awar waɗanda suke lokacin boarding ake haɗa musu kaya su tafi, mu kullum sai dai mu je gida mu dawo. Mu a gida mun yi kas shekara 2 prelim a gida, sannan mu zo mu jami'a a gida, kuma ga ABU da sunanta tana tashe. Idan Allah ya ake a tafi ABU, aka ce mu hanya biyu ce, ko SBS kuma an rufe, ko kuma kas Kano, amma sai an shekara 2. SBS shekara 1, amma kas Kano shekara 2. Kuma ita ma prelim din biyu kan shekara 1 ne, don haka da mu da wanda suka tafi ABU za mu yi graduating tare. Amma muka koma kan za su riga mu da shekara 1, muka ce da Allah mun yadda mu koma.
to yana daga cikin irin sacrifice din da mutanen da irin shekarunmu suka yi, cewa inda mutum yana da wani buri a rayuwarsa to kawai yakan tafi a kai ba tare da wani gaggawa ba. In yanzu ne saka za su ga maza su gama suke so, amma gaskiya sai muka ce mu je kas don mu je ABU, saboda haka muka je kas muka shekara 2 muna IJMB, sannan muka tafi ABU aka yi digiri. To dakta kai bayan cewa duk karatukan da kuka yi tun daga firamare har secondary duk a gida aka yi, to yau ga shi an tattara kaya an yi ila akwatin garwa ne da ake da ko gana wasu gobe ko ne za a tafi Zaria. Bayan an gama kasu karo ba to ya ka abin ya kasance kware kan babban al'amari ne, saboda na tuna inda mahaifiyata ta sa kuka na ji kamar na fasa saboda shakuwa ba ta son mu rabu. Saboda haka akwai wannan sadaukarwar da dole wurin ya riga ya kai wannan matsayin kuma ba koma baya. Saboda haka sai nasiha kawai da shi yayin nan Mala Yakubu imana na cewar muka je mu tabbatar mun rike addini, mu yi karatu, mu yi addini daga ɗaki sai wurin karatu sai masallaci. Kuma muka yi kokari muka rike nasihar gwargwadon iko, ko na ce matukar iko alhamdulillah. Masha Allah, dakta an shigo wani yanayi na al'umma daban-daban, wasu daga kudancin ƙasa, wasu daga arewaci, daga wurare daban-daban, an zo an haɗa waje ɗaya. Ya ka samu wannan sabon waje? Shi ma abin da bature yake cewa culture shock. Na ga culture shock iri-iri. Tashin hankali na farko, na saba cewa ɗaki na ni kaɗai ne har na gama sakandare a gida, ba mai shigan mu. Sai aka zo zaman an ba mu ɗaki mutum 3. Na riga su zuwa, na rufe ɗaki na kwanta na yi bacci, aka zo aka saka mukulli aka buɗe ɗakin aka shigo. So wannan farkawar da na yi cewar wani ya buɗe mun ɗaki daga waje ya shigo, na daɗe ban koma bacci ba. Sannan a lokacin ABU wato kamar ma ba a arewacin Najeriya take ba, ga ƙabilu kala-kala, ga al'adu kala-kala, don haka wasu daga cikin 'yan kudu sun zo da ɗabi'a ta wato wadda a gurin ɗan arewa wato ta ban mamaki ce. Alal misali, za ka shiga wanka, wajen yin wanka, ka tarar da mutum ya ƙi jan ledar da take suturta shi, kawai yana wanka zigidir, kana sai dai kai ka kau da kanka, saboda shi a gurinsa wai ai dukkan ku maza ne, me na ɓoye tsiraicin. To haka kuma muka ji labarin bangaren matan suke, su ma haka mace za ta yi zigidir, wai ai a gurinsu tun da duk mata ne su, me na ɓoye tsiraici. To irin wannan abubuwan mun gansu wanda suka zame mana culture shock. Sannan kuma ABU a lokacin ba tsarkake ta ba, za ka ga teburin shan giya a sarari, da magariba ɗalibai za su zo su ajiye teburin giya su zauna da mata da maza suna shan giya a cikin makaranta. Saboda daga inda suka fito a Najeriya ba wata ababa ce, giya a bar ma kamar ka bai mutum nono ne ko zuma ko ruwa, ko idan ka yayi kai bako, haka suke ba da aka suka ɗauki giya, don haka su basu ɗauka wani abu bane. Amma alhamdulillah an samu shugabanni irin su Professor Ango Abdullahi da suka yi tsayuwar daka da Allah ya bashi dama, ya shugabanci makarantar, ya yi tsayuwar daka ya hana duk wannan sakarcin. Duk wanda yake so ya sha ita fi sabon garin Zaria, je ya sha giyarsa ba a hana shi ba, banda a cikin makaranta ba da Dakta, idan ka duba karatun sakandare da kuma karatun jami'a, bambancin ila ce kamar sama da ƙasa, nan karatun ake sosai. Ya kuka fuskanci wannan sabon mataki na karatu, ila walhal karatu, ko akwai wasu subject da ila mutum ma bai yi su a sakandare ba, yanzu kuma gashi an introduce su? Ya kuka ji wannan yanayin kuma karatun? To mu gaskiya wannan bambancin ba shi da yawa. Na'am. Mun tarar karatun sakandaren shi ma yana da quality sosai, kai ka ce jami'ar ce, dama abin da ya sake kiranta jami'a, wato tattara al'ummu daban-daban da kuma koyar da fannonin ilimi daban-daban. To mun tarar
mun tara tun a sakandare misali muna da malami bahaushe, muna da malami inyamuri, muna da malama baturiya da zinnan ne maka bayaninta, muna da malama yar indiya. To saboda haka sai ka ga haɗakar ba kaɗan bace, kuma ilimin da gaske ake yin sa, kuma babu wasa, akwai tarbiyya da sauransu. To jami'a kuma haka muka tarar ABU za ka ga babu wanda babu, mun sami malamai turawa, mun sami yan amerika, mun sami abin nan yan indiya, mun sami yarbawa, mun sami inyamurai, mun sami yan uganda. Daga cikin malaman ma da suka yi mun tasiri a rayuwa musamman wajen koyarwa, yadda koyarwa ta take, dan uganda ne, Professor Okelo. Kusan shi nake kwaikwaya wajen koyarwa ta, da ake cewa abin nan ɗalibai suke mamakin irin wannan style na koyarwa. To mun tarar da irin wannan, saboda haka gaskiya wato kawai kaman ci gaba ne, ba wani sharp ba wani bambancin ne cewar an yanke daga wannan yanzu an shiga wannan ba, kawai dorawa ne tun daga kas din sakandaren har zuwa kas har zuwa jami'a. Daman kas za ta yi maka shimfiɗar da ba za ka ji wani tashin hankali ba a jami'a. Kuma a shirya mutum ne dama don zuwa jami'a. Daman daga kas din kawai duk an tattare maka karatun shekara 3 da za ka yi a jami'ar, an gabatar maka da shi, saboda haka kawai buɗa maka shi ake ta yi in ka je jami'a. To mun samu wannan falalar, alhamdulillah. Duk kai magana cewa akwai wani professor da ya maka tasiri dan Uganda. Ɗalibanka da suka yi karatu a naka a jami'a, kana faɗan sa gane wannan style din da kake nufi, saboda sun ga shi aikace, amma masu kallo ba za su gane wani irin style bane ko kuma wadansu bangarori ne ka tasirantu da shi. Za mu so mu ji waɗannan bangarorin, amma sai a shiri na gaban insha Allah ta'ala. An ce mu lokacin shirya zo ƙarshe za mu dakata insha Allah. Masu kallon mu duka na lokaci mana har sai da Allah saki tara mu a majalisi na gaba, za mu ci gaba tattauna da babban bakon wato Dr. Sayyid Ahmad Dukawa daga tarayyar Najeriya. A madadin abokan aiki na sai na gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.